to kuma akwai wani professor shi ma na sha faɗan wannan, wani ana ce shi ma Tsayedo, shi ma professor ne a jami'ar Jos, sociology yake korowa, yake cewa lokacin da ake batun a koma nizami, wani nizami za a koma a Nigeria ana tattaunawa, sai shi duk da shi ba musulmi ne, Ali Mazru'i musulmi ne, shi ko wannan Tsayedo ba ma musulmi ne ba, yace ainihin mutanen da ya kira Hausa Fulani yace su ne za su fi ba da shugabanci a koma bayan kowayensu irin mutane. Shi yana kallon su ta haka nan ne, tunda yana kallon zahiri ne. Ya ce domin a tarihi ba a taɓa samun inda aka nuna yadda mutane ya kamata su zauna a doron ƙasa kamar yadda annabi ya a Madina ba. Ya ce amma musulmin yanzu ba sa yin irin wancan na annabi din, amma duk da haka nan, duk da cewa ba su irin na abin, sun fi sauran. Saboda haka shugabanci gara mai zama yana hannunsu da zama yana hannun wani. Wannan ba musulmi ba yake wannan magana, yana kallon abin ta mahangan zahiri na tarihi ne da ya sani kawai. To amma dubi irin kaskanci da walakanci da ya dubi al'umman nan, wanda yanzu duk sun rude. Na wani an ce wani shehin malami yana cewa shi fa ya rude, ya ce shi fa ya rude, shi fa bai gane ba. Ya ce yanzu gashi balo-balo, yanzu gashi wanda ke shugabanci ba musulmi ne, yanzu kuma Buharin nan ma yanzu ya ɗauko wani fasto murtaddi ya ce shi zai fara mashi baya. Kaga in shi aka zaɓa kwana biyu sai su kashe shi, shugaban ƙasa ya dawo fasto. Ya ce shi ba ya rude, wai ina mafita, wai shehin malami ne yake neman mafita. To ba sai ka shiga demokradiyya ba, ka tsaya fati, ka yi fati mana, ko a sami mafita. A ce shugaban fatin demokradiyya Sheikh da Ustaz, wani abin da ban sani ba, masu ce ma zaben nan wai addini ne. Wai dan menene ku limamai kuka zauna a masallaci kuna cewa addini ne? Ku je ku shiga siyasan mana, ku kafa jam'iyyan ku mana, ku kafa jam'iyyar Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunnah da jam'iyyar Tijaniya Party, ku tsaya takara. Me zai sa za ku koma gefe guda? Ko kuma na ji ma an ce akwai wasu 'yan shi'a ma da suke cewa a shiga a dama dumu a siyasa. To ka kafa jam'iyyar shi'a mana. Me zai sa za ka tsaya bayan fasikai fajirai kana mara musu baya? Menene naka kan da sunan addini kana goyon fasikai, kana goyon baya, kana goyon fasikai fajirai wanda ba abin da ya hada su da addini? In suka tambaye su wai addini kuke yi, tambayi shugaban kasar da yake, tambaye shi addini kake yi, zai ce maka a mi ano religion, ano kiya mi ano religion, zai ce maka don't bring religion here, me I know they for religion. Zai ga maka abin da ya dame shi da addini. To amma kana nan kana cewa wai abin da yake addini ne. Tunda addini ne ka wuce gaban mana. Me yasa zaka zauna a shagon ka na sallah kana ta cewa a je a addini? Ai sai ku fito fili ku tsaya takara, sai mu gane cewa ashe da gaske kuke. To abin da ke cewa shine al'umma ya kamata kar a yi mata bazata. Ya kamata tun yanzu riko da jauharin addini ya zama yana nan kam a tare da mu, don jauharin addini shine ko an yi kaya shi fa ba za a kawo da shi ba fa ya kawo yawa. Kaga na farko da suka yi, duk da suka yi abubuwan da suka yi, sun kawo da jauharin addini, sun karbi mulki amma ba su kwace addini. Sun kwace imama an taba kwace ta, tana na hannun wanda Allah ya basu. Baka isa ka kwace imama ba, don imama yin Allah ne. Hakun baka isa ka kwace ainihin addini daga hannun mabutansa ba. Sun iya gutsara kan Imam Hussein, amma sai suka raba Imam Hussein da imaninsa, ba su iya ba. Haka kuma sahabbansa ba su iya hana su. Saboda haka shi wannan addini ne za mu riƙe kyam, shi ba za mu taɓa rabuwa da shi ba, sai ya zama ainihin da shi ne za mu rayu, da shi za mu mutu, da shi za mu tashi, da shi ne kuma za mu yi tsayon kiyama, da shi ne kuma insha Allah azim za mu haɗu da annabi a gidan tsira. Shi ne jauhari addini, kuma shi ya kamata mu riƙa kam, mu san addinin nan, mu san koyarwar wannan annabi, mu san kiman annabin nan, mu san